wallahi ba wanda zai mutu rabon mu duka sai mun samu, ba wanda zai iya kare na wani. Jama'a ku saurare ni, na yi da ƙarfi don ku ji ba ni da lafiya ba. Numfashi nake ko? Wallahi tallahi iskar da Allah ya bayar ta numfashi tawa, wallahi tawa ce, ba ita za ka sha ba, Allah rama, ba ta ka zan sha ba. Masu sauraron da duka iskar wani na shan ta wani ne, to waye ba mu? To haka arziki yake. Yawa namu shine namu, na wane shine nasa. Jama'a hasara ta taso, ya kamata a tasan fashi da makami don a samu kuɗi. Wauta ce, komai irin kafircin da mutum ya shiga da laifi, wallahi iya wanda zai samu iya nan zai samu, wanda ba nasa ba kan ma ya sa hannu a kai sai a harbe shi. Yawa rashin haƙuri ya karshi, Allah ya kiyaye mu. To ya jama'a, ni kun gani dai 1950 aka haife ni, amma ni ban taba gani ba, ban taba ji ba a ce masara buhunta ya kai 22,500, ban taba gani ba, ban taba ji ba a Najeriya. Ku fa wayanda suka girme mu fa su ba sani ba. Wala na ji wani labari mai sa hanta ta raurawa, kaga mutum ya yanke shawara sai ya halaka. Allah kiyaye mu. Wallahi wai fa yawa da ni da ku duwa je ayi bincike, amma wanda nake kira ya je bincike ba kaman gwamnati. A gwamnatin kuma a duniya duk ku je ku yi bincike, amma ba kaman gwamnatin Buhari. Wallahi wani ya gaya min masu gaba da gwamnatin nan sun je sun yi mitin, sun waro kudin da suka sata, sun ce a je kasuwoyi duka abu manoma har gona a sai masara a ɓaɓɓoye su ɗauka su kai ta teku su zubar. Suka ce sai ƙasar ta faɗa yunwa. Wallahi ba ku isa ba. La mani alima a'ata wala mu'tiya lima mana'a. Sun ware kudin suna sayan masara suna zubarwa a tekun bisa ga wancan labarin in ya inganta ko ba su yi ba. To wallahi da asuba na karya da abinci. Yawwa na yi sahur da abinci, kuma a satinan da ya wuce na aika aka sayo min dankali cikin kwalabar fenti sir sabo na bana. Waye ruwan, waye tsirar da irin, waye dankalin. To sai aka sayo cikin kwalabar fenti naira 450. To zubar da masara a cikin teku ya shafe ni, ba sai in koma cin dankali ba. In ka ce na saba da cin masara a hab, sabon mu ajiye shi sai wata ran. Wanda muka zarar da iyayenmu sun koya mana tsale-tsalen zaman duniya saboda musulmi ne, sun karanci addini, suka nuna duk mai ce na riga na saba suka ce to shi kenan sabon rike shi wuya kashe shi. Don me za ka ce da ka saba, in abu ya gagara wato ba sai mu juya ba, mu ci dankali. Gero an fara girbin gero a Najeriya nan, ko ba fara ba? Tun kwanakin baya kuma an yi tumu, kuma in ka ga wani kan geran yadda ka san gonar ta rikide ta koma zango, ka san zango a cikin gero shi ya fi kowanne tsawo. Shata ce Amadu ya ce zango zaben Allah. To kaga zango din nan sai da yanzu geran mu bana kaman duka ma zango ne, dogon kai kyauta daga Allah. To ku yan karya gwamnatin Buhari a zuci, in Allah bai karya shi ba yaya za ku yi? Wai ɗaya wai sai an sa talakawa sun yi zanga-zanga, da ikon Allah ba za mu yi ba. Ko za ku yi zanga-zanga jama'a? Ko Buhari har komi ne?
ko shi yake bin kasuwa yake saye masara don ta tashi? Tsakanin su masu saye masara don ta tashi da Buharin waye ce a ba talakawa dubu a kowace karamar hukuma naira 20,000 har tsawon wata 3? To ai da su da shi ɗaya ya fi ɗaya kirki. To wanne ne ya fi kirkin? Ni a guri na Buharin ya fi su kirki. Allah ka tsare wannan bawan Allah, Allah ka kare wannan gwamnati, mutanen kirkin ciki, masu ƙetaccen da mugunta Ubangiji ka buɗe zuciyarsu su tuba, dan Allah ku tuba, wallahi ba za ku iya kashe mu ba. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Jama'a wallahi kafin a zaɓi Buhari irin wanda suka ce kar a kuskura a yi sakaci ya ci, in ji masu labaran waiwai ba sun ce suna da yawa, akwai kuma wanda suka ce in Allah ya da sai ya ci, su ma muna da yawa, kuma an fi samun masu cewa in Allah ya da Buhari sai ya ci, an fi samu a cikin mu talakawa. Amma fa masu halin ma akwai nasa ya nasa ko to Najeriya na ai da manya iri-iri, akwai kuma kungiyoyi iri-iri. To mu dai zalisu bida wai kamata suna tsakaninku da Allah. A nan gurin mun tsaya da mu da malumanmu da sauransu muna wa'azi, muna ce jama'a mu zaɓi Buharin nan tunda an ce mana yana da gaskiya, mun faɗa ya kai sau 10 da yawa. To akwai wata kungiya sun haɗa kai sun ce wai musulunci suke yi, suka fito duniyan nan suka ce ba su yarda a zaɓi Buhari ba. Suna da herkwata ko a Kaduna ko a Zaria ko kuma a ɗan wani gefe a Jos. An ce a wata ƙasa akwai wayansu 'yan tattalbate ta sun kasa riƙe addini, sai aka zo za a yi zaɓe da wani babba a cikinsu, aka ce ina janjaba sallah, sai shugaban waccan ƙasar, amma ko a Asiya ne watakila, sai ce masa wannan ƙasar tun da ana da yawa iri-iri a hahada da musulman da ba musulman ba, kowa a bashi ofisin da ƙasar ta ce gaba ɗaya. Sai ce shi yana so ya zama mataimakin shugaban waccan ƙasar waccan. Sai ce to ai ba a san a ce to shugaban ƙasar musulmi kai ma musulmi. Sai ce shi zai ridda a bashi. Ya ce in dai za a bashi mataimaki to zai ridda. To dan Allah ni a gani na karfin musuluncin wannan fa baya da yawa, ko yana da yawa? To amma na za yan Najeriya ba za a samu irin su ba. Yan Najeriya watakila ba irin wayannan, a ce ka rasa addinin da za ka bi, ko ka raba 'ya'yanka ka ce wasu su Islam, wasu su yi Kiristanci, wasu su yi yanka mutane su ci. Aka ce ya ce an je lahira wanda suka yi nasara sai a fita tasu. Wannan Islam akwai wannan tattalin? To da wanda ka gan shi a cikin wannan zuri, to kaka yadda ka ce ka ba shi amanar ranka, don zai ci amanar. Kaka ba shi amanar dukiya ka zai ci amana. Yawa don an ce sun yi subul da baka, sun ce inda za a ba su mataimaki za su ridda a ƙasar Asiya watakila. To jama'a a wayarwa da bayan Allah kai ya taso fa, wallahi ni da nawa ya nawa. Jama'a ya kamata mu je mu sake zama mu yi tunani. Yanzu jama'a duk dan siyasan da muka zaɓe shi da mu da 'ya'yanmu da matanmu ya zo da ya dafa madafan mulki ya ce an hana sallah, ma sake yadda da haka? Ya ce gidanka ba naka ba ne, a kulle ka. Ya yi zubin da baka, in kulle ya ji fa. Dan Allah nan gaba dai wanda muka gan shi ina da mugama sallah, ko kuma an ce yanzu da Allah irin wanda ya biyo ta cikin manhajar turawa aka ce masa profesa,
to wallahi in duk kudin kasar nan nasa ne ba zai iya zakka ba, da wayansa ya dogara bai yarda da Allah ba. Ko sun yarda da Allah? Wanda ya yarda da Allah ya sha barasa. Don wanda suka bi maganganun shi'a har canjin mata wai suke yi. Sai wani ya ce kai matar kan nan ita tamar, ya ce kai mata ka tamar, ya ce to a ba su kwana kaza kaza, tasa ta je can, tasa ta je can, wai ba. Amma a yi bincike sai an tarar da maganan nan ana yi. To ina mutum in ya ce shi ma mutum ne, to amma ba musulmi ba ko akwai wannan tattalin a Islam? Ka jama'a ya hankali da shi'a, wallahi bakin jini ba ne, soyayya ce ta sa muke kiransu su dawo. Ina amfanin mutum kuna zaman ku ya zo ya ce ku ta da yaƙi? A rushewar Libya ba hannun shi'a, a rushewar Lebanon ba hannun shi'a, a rushewar Syria ba hannun shi'a, a nan Najeriya duk 'yan ƙungiyoyi na addinin musulunci, wa ya tafi majalisar dokokin Najeriya zai kakkashe 'yan majalisar da muka zaɓa? To shi shi'an yana zaɓe? Hai, an da so samu ne, ni ban ga dalilin za ce shi'a a bashi madafan mulki a Najeriya ba, don ba a ɓoye sharrinsa ba, ko a ɓoye ne? Ni dai mutum ɗaya da ɗaya wanda ya zagi shugaban ƙasar nan kamar shi'a, ni dai ban san wanda ya fi ba. Yawa, kuma wallahi duk mutumin da ka gan shi dan communist ne, baya tsoron Allah. Allah ka tsare mu daga zaben 'yan communist. Mayagun mutane ba su da imani, ba su da imani, ga rashin kunya. Rashin kunya, ba rashin kunya ba, baka gina wa mutum masallaci ba, kai baka iya fatiha ba, ka zo ka ce ka hana a yi sallah, kowa ya sa kwaɗo ya kulle masallaci. Aka ce ga nau'yan satan, ya ce tun da shi ne sarki a ɗaugire da a ture, Allah ya ture ka. Jama'a wannan abin da suka yi fa wallahi taimakon mu Allah ya yi. Yanzu inda sun zo a sinkake ba mu gane ba, aka zaɓe su aka ba su babban madafan mulki, ai da ƙasa ta rushe. Allah kakka ba su ƙarfi, Allah ka raunana su, Allah ka walaƙantar da su, Allah sai fa in sun tuba. Yawwa jama'a, fi sabilillahi lokaci yayi. innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dan Allah jama'a, duk mai wani abin hannu da Allah mu san wa ƴan uwan mu koda kadan kadan. Itaqun nar walau bi shiqqi tamratin. Kana da mudu bi rababiyar mamana ka bada daya a shigar da shi gidan wancan malamin, shi ma ya karya, sai Allah ya wa mutum ba gafara. Imamu wuce ku ba liman ya hau don samu neman tsaya. Saboda haka jama'a mu yi da gaske, mu taimaka wa junanmu. Ja'al imam wa hana waqtu salah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yada da'awa a faɗin duniya.